Adam ya zango, Fris zango yau interview a kanka ne. Mun ji an ce ka iya ɗaukan wanka, kuma ka iya waƙa, kuma ka iya acting na film. To, ina so da Allah ka nuna mana salonka na ɗaukan wanka guda ɗaya. Lokaci, gari nake kamar ba ni za a zo, ashe abin sai da na ji. Yayi sosai. Amma ina so dan Allah ka sake nuna mana salo na biyu kuma. Yana da tozo, ni ma ku sani ina da kwazo, bana farawa in hakura. Bandi. To uga, to mai gidan, salo na uku na wanka muke bukata yanzu a wajenka. Lokacin lokacin. Yayi sosai. Amma ina so ka san cewa ka fi mu iya film, ka fi mu iya waka, ka fi mu iya daukan wanka, amma muna tunanin mun fi ka iya barkwanci. Kuma mun ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake kace. Dan Allah ka yaƙuri uga. Ka yaƙuri mai gida. Na yi tunanin ba zai bata maka rai bane, amma dai ba abin da zai dame ka dai ku. Zai dame ni. To uga, to mai gidan, salo na uku na wanka muke bukata yanzu a wajenka. Wanda yake aike na da wai yau shi zan aiko. Ba yadda ba ta kayawa, asali abin ya dauko. Oga me yi zafi kuma haka? Me yi zafi kuma? Kisa ka san dai ina yin ka. Ka kiyasta tun girma na ne ko kuma tun kafin in girma. A tunanin ka tun yaushe. Amma mai gida yanzu kana ganin zamu rabu kenan. Zamu rabu kenan, ka san dai ina yin ka. Zamu rabu kenan yanzu. Hanta da jini ba za mu rabe ba. Na gode mai gida, na gode, haka nake so. Ai ba maganar rabewa kenan. Na gode. To mai gida, na gode sosai, ni ne zakin kai. Yanzu dan Allah a sake mana bidiyon waka guda ɗaya mana mai kyau mu gani dan Allah. Mazan suke sun gan mu sun ware, game over kai hakan take, wannan shekaran we go take over kai. Kaduna to Kano, me and my guys we go drive Range Rover. Muna bus leg over, dance to the beat, baruba. Ku bi ni mu taka yau ranar farin ciki ne. Oh nana, na gode Allah da ka bani ɗaukaka na. Oh nana, na zama superstar, maza da mata na ƙaunana. Dem dey copy my style, kowa da kowa na bege na. Legba, do anything for your finance. A garzaya a danna mana subscribing a tashar mu mai suna Rabo TV, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa yanda daga mun sake za ku ji. Mun gode.